kunnan kashi, kunnan kashi, mai kunnan kashi. Mai kunnan kashi, mai kunnan kashi. Zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnan kashi, mai kunnan kashi. Baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnan kashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnan kashi, kai ne mai kunnan kashi. Shi ne duniya za ta yi maka dauri, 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 daurin goro. Sai ta yi maka daurin goro, daurin goro. Sai ta yi maka daurin goro. Mai kunnan kashi, mai kunnan kashi, mai kunnan kashi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aminu wa alaikum assalam. Kuma kisi mai ne. Wallahi ina ci. Barka da zuwa maraba yar gari. Ya gida. Lafiya alhamdulillah. Wuce zan nace bari in shigo in ji labarin gidan ku a gidan fata ta kaban nan. Tashin hankali gobe gemu. Ke mun ga tijara, mun ga tashin hankali, mun ga cin mutunci. Inna lillahi. Ke kin ga abin da Usman ya mana a gidan nan? Ya ci mana mutunci, ya zagi kowa, ke zagi ba irin wacce bai mana ba. Karshen ta ma bulala ya dauko, yace sai ya zana kowace mace, mu yi layi ya zana kowace, kuma ba a yi sa dora komai a gidan a dafa ba. Kai wannan yaro ba shi da mutunci. Wallahi ba shi da mutunci. Kai. Kanwar me fita ta kaba, ta ka abinci buhu katan na lemuka. Kin dai san lemu da ruwa na roba mai gardi, mai dan zaki katan aka jire shi, amma da shike ba shi da mutunci dan nan. Haka ya ringa daukar lemu yana wulla shi saba, sai lemu ya tafi sama kiga ya dare ya fashi ya tarwatse, ya mana asara inda ka san sa baki in taro. Haka ya ringa barar da ruwa yana daukan shinkafa yana cilli da shi. Ke da kyar muka sha a gidan nan, da kyar muka sha. Inna lillahi. Usman bai da mutunci. Kai Usman ba dan arziki bane. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kwarai da gaske. Gara ma da baki ce ba. Sa wanki alkafa ki rufa kanki asiri. Ke waye ake ni? An ji gane a lahira to kai ne aka yi. Kwarai da gaske. Ai wannan yaron ba shi da mutunci kwata-kwata. Kin ga lokacin da muka je sadaka 40 din ubansa? Kin ga akwai irin gai mana? Kin ga dinga mana hauka idin ga cin mutuncin mutane, idin ga raye-raye, ya dinga kaɗe-kaɗe. Yaron da ba shi da mutunci wallahi sai da ya sabule ni tsaf a gabafuwa na. Namu ya kai 120 abin da ya muku, dan ya ci mana mutunci. Ni ban ma sanya ma zan gaya miki ba. Duk wanda na gaya miki sai kin gani da ido ya kori ki ji. Ai kuwa kunnan kashin da ake ce masa kunnan kashin ne ko kunnan kashin ne da shi. A'a ni ma na ga zahiri tabbas mai kunnan kashi ne. Wallahi mai kunnan kashi. Ke bayan ma abin da nake gaya miki, ita kanwar mai fitar ta kabar ko kawa fa tana ɗauko abu tana maka masa, yana ɗaukowa yana maka fa, dan ba aka yi sosai a gidan nan. Ke wannan hajiyar kwarai kuwa. Kai wani yaro Allah ya shirye shi. To shikenan daman zuwa nan je da ake ciki, na ga da arziki in koma, in ba arziki ko ta kaina to kuma yayi muku ballantana ni. Babu dan arziki kan babu arziki, kamar da zama yaron banza mara mutunci, sai dai kuma ku yaƙuri, magana ta ba daɗi. Ke ma ki zama tsohuwar banza ki ci masa mutunci kawai, magana ba daɗi, shi sa na ce ki yaƙuri. Kayya ku da yaran da Allah ya ku da shi daidai shi. Ku yi mas. Mu warki ne daidai ugunsa. Barin tafi. To shikenan. Dama gidan can zan je ganin jariri aka samu. Na ce barin biyo ta Najeriya da aka yi. Ashe abun ba arziki. To Allah ba mu alheri. To Allah ba mu alheri. Sai an kwana biyo gida je. Yagwa. Yagwa. Wannan yaro Allah shirye shi. Dai na fahimci da gaske ne. A to dama an taba abin nan da wasa Alhaji Umaru. Sai dai ka sha lemon ka nan da zan baka labari. Dattin ciki, dattin haƙori, rashin zama, rashin sukuni muna da maganinsa. Ciwon kai, zazzaɓi, me sa yara su dinga firgita da daddare, muna da maganinsa a koda yaushe. Yawa Na Alhaji Umaru.
wai wannan mutum ko aljan dangi ne? Dan mai gidan ne. Labarin wannan Usman yana da tsawo. Zan baka labarin shi daga baya. Domin mahaifiyarsa ta riga ta rasu. Na ɗauka ko kuna da gardi ne mai sai da magani a cikin gida. Amma dai ko ba mu da gardi mai sai da magani, muna da garjejen marar mutunci wanda bai san kimar mutane ba. Duniya za ta yi maka daurin goro. Muna da maganin dattin ciki, muna da maganin dattin haƙori, muna da maganin ƙaba, muna da maganin fitsarin kwance na yara, muna da maganin dattin ciki, muna da maganin dattin haƙori, muna da maganin ƙaba, muna da maganin fitsarin kwance na yara. A koda yaushe a shirye muke da ba da magani. Idan yaro yana firgita a zazzabi na dare, wanda yaro ko mura baya iya bacci, mai hana uwatar bacci, to a shirye muke da ba da magani. Yawwa Duniya za ta yi maka daurin goro, sai ta yi maka daurin goro. Daurin goro, sai ta yi maka daurin goro. Muna da maganin dattin ciki, dattin haƙori, ciwon ciki, ciwon mara, ciwon kai, zazzabi, mai sa yara su dinga firgita da daddare. Muna da maganin sa a koda yaushe. Yawa Me kunnan gashi. Ke amma dama kin san da wannan abun ba ki sanar mana ba? Ai wallahi abin da nake fama da shi kenan a cikin gidan nan. Amma gaskiya kuma kina da ƴan uwa baki sanar da mu ba? To abin ne kin dai ga yanzu ai da gumu ta gumu gashi kun ji. To wallahi bai isa ba. Shi din me? Shi din banza bai isa ba wallahi. In shi yana gadara shi dan zamani ne, ke ma kina da ƴan uwan naki ƴan zamani bai isa ba wallahi. Wannan gaskiya ne. Bai isa yayi ba. Tunda kin shigo da mu mun sani wallahi bai isa ba. Duk abin da yake gadara da shi mu ma muna gadara da shi. Tunda muka hana sai da masallacin nan ya dauka honzuka ya dora min, amma tunda Allah ya sa kin ji ki ga sauran yan uwa kaf za mu zauna a yi mutum a san me za a yi akai. Ai dole ma a zauna a yi mutum. Gado ai ba shi kadai ke da gado ba. Gado ba shi kadai ke da shi ba. Don haka bai isa ba, wallahi bai isa ba. Haka kawai bai isa ba ma. To ya ma isa? Wane shi? San ni wace ce zan nuna masa gata na zai gani yanzu ne za a yi ta. Me kunnan gashi. Alhaji Hamza. Wato dai kin samu sakona. A na samu sakon ka kuma na ce ina godiya wallahi, na ce ka zo ba komai wallahi. Da ai ka san ba zama za a yi haka ba. Dole mutum ya san me yake ciki. Ya san abin da mutum yake so dole ya bi shi sau da ƙafa. Haka ne. Duniya za ta yi maka daurin goro, sai ta yi maka daurin goro. Wanda ɓera ya dama, ina wanda tsanya ta dama, ina wanda tsando ya dama, ina wanda tururuwai da ƙwarika na amfanin gona wanda idan mutum ya yi noma amfanin gonarsa baya zuwa ko ina yake lallacewa. Maganin jaɓa, maganin ɓera duk ina da shi. Idan kun shirya, ni ma na shirya, a shirye nake da na bada magani. Tsanya, tsando, tururuwa, cizon sauro, ciwon kunama, maganin maciji. Yawaye. Aja. Na Alhaji Hamza. Wannan kuma wane ne? Wannan Usman ne, tarihinsa yana da tsawo, amma zan baka labari a hankali. Subhanan Allah. To, ba da ma zan tafi. Ina ga sai na miki waya. To Allah ya kiyaye. Duniya za ta yi maka daurin goro, sai ta yi maka daurin goro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shikenan ni wannan kaddara in dinga gane-gane a cikin gidan nan? Subhanallahi. Ina ga sai jikinka sai tsuma yake. Lafiya wai? Alhaji Ali,
kai ka san duk abin da zan yi a mu'amala ina ba abin da nake rufe maka. Gaskiya ne. Ba abin da nake boye maka. Gaskiya ne. Ka san yau din nan na je gidan Hajiya Zara. Hajiya Zara. Wace Hajiya Zara? Mata. Ko dai matan murgayi? Yawwa. Mutane ban sanar da kai ba. Ai na fara nima na shiga cikin masu neman aure. Au. Ye? Ƙwarai kuwa. To wato abin da ya sa ga ina wannan tsamar raina a bace ki. Au. Kuma? Ƙwarai kuwa. To na tura ta sako an sanar da ita zan je. Na kuma je. To. Ta yi min sauka mai kyau. Kamar yadda ka gama haka da haka ina zaune a kujera tana zaune a kujera har da abukanta lebukanta na sauka baki. Ka ce abu yayi. Wallahi azim. To amma abin da zai baka mamaki. Yaron nan Usman kawai sai gashi da kujeran mata a hannu da irin speaker na tattala magani ya shiga tsaron mu ya tsallaka fa ya zauna a tsakiyar mu ya fara tallan magani. Wato ya dai Alhaji Hamza da Allah. To ka san yanzu a bayaninka ka gaya min cewa ka manta baka gaya min cewa ka shiga cikin manema Hajiya Zara ba. To da ka gaya min da ba zan baka kare ba. Tabbas wannan yaron Usman da kake ji da gani ai in kana neman annoba a cikin yankin nan namu ba shi. A wajen zaman makokin mahaifinsa ba. Ana tsaka da addu'a liman yana Allah ya masa gafara, Allah ya yafe. Muna amin yaron na ya fito da wata katuwar rediyo a hannunsa da kiɗa. Yana jibgar rawa yana tsalle yana kiɗa. Kiɗan ma ba namu na Hausa ba na Turawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina jibgar rawa yana gargajiga yana wannan abu ƙarshe dai bayan ya gama iya shegensa san ransa ya kaɗa kai ya kalli liman ya kalli kanin mahaifinsa fa da mu ya zage mu taf. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sa kafa yadda kitabar mar ta bi ta kanmu kura ta bule mu gaba daya. Allah da iko. Yace kuma mu tashi mu ban musu kofar gida kar wanda ya ƙara zuwa kofar gidansu cin tuwo. Wai mu ya kalla yace mun je gidansu cin tuwo. Allah iko. To wannan da ya maka karamin alhaki? To wai magori ya zama dan tallan magani? Wani magori? Ai wannan abin da ya maka ai kora da hali ce. To yanzu dai ina mafita ina shawara. Saboda ni fa magana ta gaskiya ba zan sake mai da kaina inda annoba take ba. Aure dai na hakuri na nema wani wajen. Amma Alhaji kanka ba da ni mana. In dai dan wannan yaron ne da wannan maganar ai ba zai yarda ta gagara ba. To abin da nake so da kai. In dai Hajiya Zara ce ka kaddara ma ka same ta. Ko? Ni zan shige maka gaba duk abin da za a yi ta bangaren kanin mahaifinta za a yi abin da za a yi. Karka ji tsoro da Allah. Da kuna ji daɗi. Ana namijin duniya kuma za ka bada ni. Ni ne fa. Karka damu. To shikenan Alhaji Ali. In na gama shirye-shirye na zan maka magana. Na ku gode Alhaji Ali. Zan maka magana. Na gode Alhaji Ali. Na gode. Thank you very much. Ikon Allah. Amala gojiyar kankana daga ƙauna ni na zama abun kushewa. Allah ne ya haska abun nunawa. Amala gojiyar kankana daga ƙauna sai gashi ni ake kushewa. Allah ne ya haska abin nunawa. Duniya za ta yi maka ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnan kashi, me kunnan kashi, me kunnan kashi, me kunnan kashi.